Assalamu alaikum creators, a yau zan nuna muku yadda ake saka end screen akan YouTube video. Abu na farko da zaka yi, zaka shigo cikin dashboard din YouTube channel ɗinka kamar haka. Sai ka danna nan inda alamar videos din nan. Daga nan zai kawo ka inda jerin videos ɗinka kamar haka. Sai ka danna kan bidiyon da kake bukata kamar haka. Daga nan sai ka zo daidai nan inda alamar end screen din nan, sai ka danna ta kamar haka. Abinda za ka yi anan, za ka zaɓi template ɗin da kake buƙata, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓi template zai kawo ka nan, sai ka danna nan kamar haka. Daga nan sai ka danna daidai nan gurin inda aka sa choose specific video. Daga nan zai kawo ka inda za ka zaɓi bidiyon da kake buƙata. Bayan ka zaɓa zai wuce da kai ya kai ka inda za ka ɗora wannan bidiyon. Abinda za ka yi anan, ga wani ɗan layi nan ɗan ƙarami, shi za ka jawo ka saita shi daidai nan ƙarshen bidiyon ka. To shi ne da zaran bidiyon ka ya kawo nan, sai shi wannan wanda ka sa a matsayin end screen ya bayyana. Daga nan sai ka danna save, shikenan ka gama saita end screen ɗinka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana alamar like, sannan idan yau ne farkon zuwanka a wannan YouTube channel ka danna mana alamar subscribe. Ta yadda za mu dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Ni ne naku Muzabci, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.